Jama'a barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo muku zaratan fina-finai, a yau ma muna tafa muku da wasu shahararrun fitattun fina-finai da suka fito yau din nan daga kamfanin Sultan Film Factory. Jama'a ku tsaya ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ku san wa'inda zaratan fina-finai nake tafa muku da su, wanda ya kamata ku neme su ku kalle su domin kashe kwarkwata idanunku, domin jin nishaɗin ku da kuma ɗeba kewaku. Ni ne naku akwai ko da yaushe wanda yake zakulo muku wasu manya-manyan zaratan fina-finai da suke fitowa kuma ake yayin su. To kamar yadda aka saba yau ma ga wasu zaratan manya-manyan fina-finai waɗanda wayannan sababbi ne ko a India Oga Sultan ya fassara mana su. Ga duk wanda yake da sha'awa kamar yadda aka saba ga lambar waya na a jikin wannan bidiyo, kai tsaye sai ka dauki wannan lambar waya, ita ba ta taimaka ma wajen kawo ka gare mu domin kan samu wayannan zaratan fina-finan da kake da bukata. Fina-finai ne ga na acting, ga na soyayya, ga na barkwanci, abin da sai wanda ya gani. Duk wanda yake so ya mallaki waɗannan zaratan fina-finan, kai tsaye ga lambar waya nan sai ka tuntube mu ta ita kai mana magana domin mu tura ma ɗaya daga cikin su ko kuma gabaki ɗayan su da ma ire-iren su. Idan kana nema duk zaka samu fina-finai kowanne irin bidiyo kake da bukata, matuƙa an fassara shi zaka same shi a gare mu. Ku kasance da wannan channel ta mu, ku danna mana subscribing domin a rika sanar da ku zaratan fina-finan da suke fitowa a koda yaushe, kuma ku rika samun sababbi akan lokaci. Sai ku dauki wannan lambar waya ku yi mana magana, mu kuma za mu tura muku a duk faɗin duniya a ina kuke domin ku rika samun sababbin fina-finai ta hanyar mu cikin sauki ba tare da shan wahala ba. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a zaratan fina-finai masu fitowa. Kada ku manta ku dauki wannan lambar waya domin yi mana magana, ita ce za ta kawo ku gare mu domin mallaka kowanne kalar bidiyo kuke da bukata.